To Baba Ismail, kasancewarka SA na media ga mai girma gwamnan jihar Yobe, wannan raɗe-raɗe da ake dai ga munan dai a cikin herkwata ta APC, me za ka iya gaya mutanen mu musamman na jihar Yobe domin hankalin sai kwanta? Musamman al'ummar jihar Yobe da al'ummar Najeriya gaba daya masu raɗe-raɗin cewa mai girma gwamna Honorable Mai Malabuni ko an sauke shi ko kaza yanzu haka muna party office headquarter APC na Najeriya gaba daya. Mai Malabuni zama daram dam. Mai Mala. Sakamakon tafiya da yayi shi yasa yau bai zo ba, don haka zama daram dan Mai Malabuni insha Allah. Zama daram dan Mai Mala. Ina nuna muku gana abin da ake bayani inda gwamnan ne zai magana. Ga ka gwamna ga ka ciyaman uban Ali. Ga gushe minitiri dan bude da kwazo kai mu Mai Malabuni